To alhamdulillah masha Allah. Mun ga cewa an ba da umarni an saki yara to muna godiya da wannan abu. Muna godiya ba ga gwamnati ba fa, ga waɗanda suka jajirce da 'yan jaridan da suke posting da lauyoyi wanda suka jajirce akan wannan magana. Muna godiya sosai, muna godiya. Sannan jama'a na so in sanar da ku ba fa wai shiru za a yi ba kawai, wai ba wai an gama magana ba ce. Muna nan kawar da gwamnatin zalunci sai an yi shi a Najeriya. Dole sai mun kawar da gwamnatin zalunci. Muna nan, ba wai shiru za a yi ba. In ba haka ba in an yi wannan nawa ake yi ma. Yanzu iya wannan ce matsalar? Ai ba ita kaɗai ce matsala ba, wannan tana daga cikin dai wata matsala ta daban wacce muka tsaya aka magance ta. Ina matsalar 'yan ta'adda? Har yanzu tana nan. Ina matsaloli na rashin cikakkiyar gwamnati mai wacce za ta gyara ƙasa? Har yanzu tana nan. Aiki suke mana? Ba abin da suke yi. Kawai kuɗin mutane suke sata, kuma su ba a hukunta sai dai a hukunta talaka. Don haka magana tana nan har yanzu. Maganganu ma suna nan. Dole sai an gyara Najeriya kuma mu za mu gyara ta mu matasa. Idan ta ƙi gyaruwa kuma to za mu shiga wani ɓangaren ne fa. Duk wani abu da ake mu ma na iskanci mu ma mun iya shi. Yauwa, mu ma mun iya shi. Za mu shiga wani ɓangaren ne wanda za mu iya karɓar ƙasan ma in ma gyara ta ne mu gyara da kanmu don ba mu bari 'ya'yanmu su ma su taso a irin wannan wahalar ba. Allah ya sa mu dace.